Tarihin attajirin sarki Mansa Musa. Assalamu alaikum ƴan uwa, barkanmu da wannan lokacin. Ya kuke, ya hakurin kasancewa tare da mu. A yau cikin shirin namu mun zo muku da tarihin wani attajirin sarki wanda ba a taɓa samun mai arziki kamar sa ba a duniya. Don haka kai tsaye mu je cikin shirin. An taɓa yin wani sarki a masarautar Mandan Niyani dake cikin ƙasar Mali a yanzu, mai suna Mansa Musa. Musa kai ta kenan. Wannan sarki ya faro mulkinsa ne a garin Niyani a ƙarni na 13. An bayyana Mansa Musa a matsayin attajiri na ɗaya a faɗin duniya wanda ba a taɓa samun kamarsa ba, domin an kimanta cewa arzikinsa ya tasamma darajar dala biliyan 400. Mansa Musa ya samu darajar hayewa kan karagar mulkin garin Niyani ba tare da zubar da jini ba, domin kuwa a lokacin da sarki Abubakar Kaita na biyu ya yi niyyar zuwa ƙasar Saudiya aikin hajji, sai ya danka amanar garin a hannun wazirinsa Mansa Musa. An ce bayan sarki Abubakar ya kammala aikin hajjinsa, sai kuma ya hegaltu da son ganin ƙarshen tekun Maliya, don haka sai ya bige da binta a haka har aka daina jin ɗuriyarsa. Daga nan ne kuma sai Mansa Musa ya zamto cikakken sarki mai iko a garin Niyani. Har ma wani masanin tarihi ɗan ƙasar Misra mai suna Al-Umari ya rawaito Mansa Musa yana cewa, sarkin da na gada bai amince da cewa sanin ƙarshen tekun Maliya ba abu ne mai yiwuwa ba, don haka ba shi da wani buri sama da wannan. Shi ne ma ya sa aka shirya masa jiragen ruwa guda 200. Wasu jiragen aka cika su da sadaukai, wasu kuma aka cika su da ruwa da abincin da zai ishe su na tsawon shekaru da kuma gwalagwalai. Sannan ya umarci jagoran jiragen da cewa su yi ta tafiya babu juyowa har sai sun tarar da ƙarshen tekun Maliya, ko kuma har lokacin da ruwansu da abincinsu zai ƙare. A haka aka daina jin ɗuriyarsu har tsawon lokaci. A ƙarshe jirgi ɗaya ne kurum ya dawo. Da sarki ya tambayi jagoran jirgin inda ragowar tawagar take, sai yake cewa, ya shugabana, ka sani cewa jirginmu ne a baya, kuma mun yi tafiya doguwa a cikin teku har sai da muka tarar da wani doro na ruwa wanda duk jirage suka hige cikinsa suka nutse. Namu ne kadai muka yi nasarar juyowa da baya ba tare da mun nutse ba. Amma duk da haka sai sarki Abubakar ya ki amincewa, a inda ya sake shirya jiragen ruwa guda 2000 ya higa ciki tare da mutanensa. Jirage 1000 kuma aka cika su da abinci da ruwa da tulun dukiya. Sannan ya aiko min da wasiyar rukon gari. Shi kuma ya umarci tafiya akan tekun Maliya don ganin ƙarshenta. Abinda har yanzu ba mu sake jin ɗuriyarsa ba kenan. Bayan mulki ya tabbata a hannun Mansa Musa, sai ya dukufa wajen faɗaɗa kafofin samun arziki da gwamnatinsa. A wancan lokacin, gihiri da zinare su ne manyan abubuwan da ake taƙama da su, su ne kuma abubuwan da ya nema haikan. Mansa Musa mutum ne mai son addini da ilimomi, don haka da hawansa mulki ya fara yi wa musulunci hidima. Ya fara ƙoƙarin tara masana, kuma a gwamnatinsa an ce shi ne sarkin da duk juma'a yake sanyawa a gina masallaci. Don haka, kafin mutuwarsa sai da ya gina masallatai masu ɗimbin yawa. A shekarar 1322 ne, sarkin Niyani mai martaba Mansa Musa ya haramar tafiya aikin hajji, lamarin da ya ajiye tarihin ɗaukacin duniya. A wannan lokacin sai da ya shirya runduna gagarima mai ɗauke da sadaukai 60,000, a ciki har da bayi 12,000, kowannensu yana bisa doki, yana riƙe kuma da sundukai na zinare guda 4. Sannan aka shirya raƙuma guda 200, aka ɗora mangaloli masu cike da sundukan gwal daga guda 30 zuwa 500. A kan hanyarsa kuma, duk garin da ya je ba shi da abin kyauta sai gwalagwalai.
sai da ya raba gwalagwalai bila adadin wanda ba su da adadi. Wannan ne yasa sai da gwal ya zamo abun banza a lokacin, saboda yawaitarsa a wannan yankin. An ce da sarki Mansa Musa ya fahimci yadda lamarin ya ɓaci a kan hanyarsa ta dawowa Niyani bayan ya kammala aikin hajji, ya biya ta birnin Cairo na Misira, ya haɗu da sarkin garin Sultan Al-Nasir Muhammad a watan Yunin shekarar 1324. Sannan ya nemi rancen gwal daga attajirin garin a kan farahi mafi daraja. Wannan yasa duk wani mai gwal ya riƙa rige-rigen miƙa nashi ga Mansa Musa. Kafin wani lokaci sai gahi gwal ya yi ƙaranci, farahinsa kuma ya hau. An ce har abada ba za a mance da shi ba a kan haka, domin shi ne mutum ɗaya tilo da ya ɗauki matakin gyara tattalin arzikin wani yanki na duniya, kuma ya ci nasara cikin ƙanƙanin lokaci. Mansa Musa na kusa da isa garinsa ne aka labarta masa cewa jagoran sojojinsa mai suna Sagmadir ya samu nasarar cinye garin Gao na daular Songhai da yaƙi. Don haka, saboda murna, sai ya biya ta garin, a nan ne kuma ya samu tarɓa gagarima. Mutan garin suka yi gangamo cikin annashuwa da murnar zuwansa. Shi ne ma aka kawo masa ‘ya’yan sarkin garin guda biyu a matsayin fursunan yaƙi. Daga baya ya tafi Niyani da su, ya sa aka koyar da su ilimi. A shekarar 1330 ne kuma aka ce sarki Mansa Musa ya cinye garin Timbuktu da yaƙi. Shi ne fa ya haɗe garin Gao da Timbuktu da masarautarsa. Ya sa aka gina ganuwa gagarima ta dutse da aka zagaye garin Timbuktu da shi, aka kuma jibge tulin Dakaru domin samar da tsaro. Tarihi ya tabbatar da cewa a lokacin mulkin Mansa Musa ne Timbuktu ta kai matsayin da ta kai a yanzu, domin sai da Timbuktu ta zamto cibiyar kasuwanci da al'adu ta Afirka, inda ake zuwa daga sassa daban-daban na duniya yin kasuwanci. Sai da kuma garin ya zamto ɗaya daga cikin ƙasaitattun birane na duniya a wancan lokacin, domin sarki Mansa Musa aikawa ya yi Cairo da Andalus aka zo masa da magina, ya ba su kwangilar yin hamshaƙan gine-gine na zamani a garin. An ce Mansa Musa ya shafe shekaru 25 a kan gadon sarauta, ma'ana kujerar mulki. Wasu sun ce ya mutu ne a shekara ta 1332, inda kuma wasu suka ce yana raye har zuwa shekarar 1337. Bayan rasuwar Mansa Musa, ɗansa Magan Musa ne ya gaje shi. A taƙaice, wannan shine taƙaitaccen tarihin babban attajiri na ɗaya a duniya, wanda duniya za ta daɗe tana tunawa da shi, wato Mansa Musa. Mu kasance tare da ku a wani sabon shirin. Mun gode.